Me sunanki? Sunana Hauwa. Shekaranki nawa da haihuwa? Shekara 23. Ina aka haife ki? An haife ni a Jigawa. Me addininki? Musulunci. Me sunan babanki? Sunan shi Inusa. Me sunan mamanki? Sunan ta Safiya. Kina da aure? Ina taɓa yin aure. Akwai abin da muke kira word of caution, watan gargadi kenan. Kina son na yi miki shi da Hausa ko ne miki shi da Turanci? Ka yi min shi da Hausa ranka ya daɗe. Sunana DSP Hussaini Gimba. Ina aiki ne a ƙarƙashin ofishin Inspector General Police da shugaban 'yan sanda kenan na Najeriya. Sunan ofis namu IG Special Tactical Squad. Ina ƙarƙashin DCP Kwale Yusuf. Na yi niyan gabatar da ke a gaban kotu. Kina da bayanin da za ki yi mun? Ina da bayani ranka ya daɗe. Ba zan tilasta ki ba ko ne miki alkawari don ki gaya mini gaskiya. Amma komai kika faɗi zan ɗauke su haka a record kuma a rubuce, kuma muna yi amfani da shi a matsayin shaidu a kanki a gaban kotu. Kin yadda? Na yadda ranka ya daɗe. Ɗauki mun bayani. Da farko dai sunana Hauwa Inusa. Shekara na 23 da haihuwa. Da farko an yi min auren gida. Da aka min auren gida na zo na rabu da miji. Sai na ƙara yin wani auren. Me sunan mijinki na fari? Na fari sunansa Shu'aibu. Me ya haɗa ku? To auren dangi kas auren Fulani. An min auren lokacin tun ina ma karamar yarinya, lokacin shekaru na ba su kai ba aka min auren. Da na zo na yi girma sai shi kuma ba na son shi. Sai aka raba auren. Sai na zo na auri wani. Sunansa Jibrin Wakili. Wanda da shi na samu mun samu karuwa har na haihu, sunan yar Habiba. Muna tare da shi sai na zo muka rabu da shi, sai na zo na rabu da shi irin rashin jina, sai na zo na rabu da shi, sai na zo na ƙara yin wani aure. Sunan mijin da na aura sunansa Isa, amma ya rasu watan mu 3 kwata-kwata, Allah ya mishi rasuwa. A wani gari ya rasu? A Kafanshan. Me ya kashe shi? Ya kanin yayin maman shi ne ya kashe shi saboda baya jin magana. Wani irin laifi yake yi? A lokacin suna satan shanu irin su doya haka, su wake, suna sata su kai kasuwa su sayar. Lokacin suna satan shanu, ba zan ɓoye ba. Sai yayan maman nashi sai ya ce yana jan ya'yan shi zuwa wajen wannan satan, saboda haka bai yarda da wannan abun ba, sai ya sa aka kashe shi. A wani gari kuka zauna da shi? Mun zauna da shi a Gora wajen Nasarawa. Bayan wannan fa? Bayan wannan da na zo na gama zaman takaba, sai kanin babana sai shi akwai abokinsa yana zama a gidan shi, yana yin komai a gidan shi, saboda haka kuma yana so ya yi aure, ya ƙara aure don matan shi 3, amma yana so ya ƙara aure kuma yana so ya samu ƙaramin yarinya, sannan kuma yana so ya auri Fulani. Shine sai ya ce to yana so ya haɗa mu, sai na ce mishi to ba matsala, ba damuwa. Sai aka zo aka haɗa aure na da shi. Ba mu daɗe ba da shi ma na zo ƙawaye irin ƙawayen bariki, yan iska su ana ta zuga ni, sai na biye musu, wannan ba na jin magana, sai na biye musu. Yana so na sosai, da abin da nema wurin shi yana mu, sai muka zo muka rabu. Shi ɗan ina ne? Shi asalinsa ɗan Zamfara ne, amma yana zama a Masaƙar Nasarawa. Su waye ne wayannan ƙawayenki? Me sunansu? Akwai wata ƙawata Maryam, akwai kuma wata Ummi, amma Ummin ta yi aure, Maryam ɗin kuma tana Lagos, tana zama a Lagos ne. Akwai kuma Zainab ɗin ita ce wacce da ta rasu yanzu. Muna son ki mana takaitaccen bayani akan 'yan group naki da kuke aikin ta'asa da su, da sunayensu. Group na ɗaya shine akwai Isa, akwai Hassan, akwai Arziki, wanda kowa ya san cewa suna fashi da makami ne, suna tare hanya. Ina kika haɗu da su? Na haɗu da Isa
tun lokacin ban da wasu suna sai da ina kai nono a wajen masu tifa. To lokacin ban san cewa ya riga ya zama barawo ba, ya riga ya zama dan fashi da makami. Lokacin ban sani ba, sai yana shan nono a wurina, yana zuwa ya sayi nono da mishi ya sha. Sai zai zo muka zama friend da ni da shi, muna abota. Sai aka zo abin ya yi girma, suna zuwa su yi fashi da makaminsu. Sai ranan sai ya ce in kawo mishi wasu mana mutane haka wanda za su yi kidnapping su samu kuɗi. Sai na ce mishi a'a, abun harkan har ya kai haka. Sai ya ce mana, saboda in su ma sun samu ni ma za a ban nawa kasan. Sai na ce to shikenan, ya ce in samu ko cikin samari na in kawo musu. Sai na ce mishi, sai na ina zo sai na yi dariya. Sai ce kai din nan, sai ya sani ina da samari manya masu kuɗi haka. Sai ya ce to shikenan, na samu zan kawo mishi. So nawa kika kai musu mutane? So 3 na kai musu. Na fari a wani hanya kika kai aka dauke shi? Kamar zan yi fitsari haka. A wani hanya? Kamar a ce saurayi na ne. Na ce wani hanya aka dauke shi, a wani wuri? A shan hanyar Nasarawa ne. Nawa aka bayar na fari? Na fari an bada miliyan 2 ne. A lokacin da suke fitowa wani irin makamai suke fitowa da shi su Isa din? Suna fitowa da AK ne. A cikin kudin da aka ansa na fansa miliyan 2, nawa aka baki? Suna bani 200,000 haka, 300,000, 100,000 haka. Ran da ba su samu ba 100,000, ran da ba su samu kudin sosai ma 50,000 suna bani. Wannan dai miliyan 2 din nawa aka baki a ciki? Wannan miliyan 2 dan bani 200,000 ne a ciki, saboda suna da yawa. Wayanda suka fito? Wanda irin sun je sun aje mutum an kawo kudin, ko nawa ne aka kawo, da yake suna da yawa za a rarraba.